To ai kudin ga abin da suka kama 1200 suka tashi Allah sarki to dukun da ka kawo a biyo ka a in dai zai yi a 1000 dai sai dai haka ta mai da kai ba ni garin nan an san ko ko ai abincin da muke noma bai kamata a ce ya gagare mu in dai gagare ka ba ta yaya za a ce ka zo da bukana mai da shi ai ai sai dai in je Allah sai dai in kara gaba tun da ba kai dai kake ka bari zan iya ku na sai dai in kara gaba tun da ba kai dai kake sayawa Allah ka san ka saboda mun saba da kai abincin da muke noma bai kamata a ce ya gagare ko nan ka noma gari Allah Allah bai kamata a ciya gagari ba. Ka bari dai zan biyo ka kudin marban. Kowa zai ta kara farashin abinci saboda dai na ma sauki ruwa saboda na san muna tare da Allah sai dai. Ka bari haka nan. Allah sai dai. Ka a baka ka din. Allah bazan saya a haka ba. To ka je ka je da kaso take yanzu. Allah sai dai. Kuma ga duk abin da ka je ka sake ka dawo mana. Kai tanyan sakai sai dai. Ka sake ka dawo mana. Ai bazan dawo wallahi. Allah bazan. Ka sake ka dawo. Allah bazan dawo. Allah bazan dawo. To na ka kauli ba. Dan na dawo kar ka sai dawo. Bazan sai dawo ma. Allah kuma ko da ka zo bazan sai ma. Ko ka to Allah bana. Na hada ma ko sarkin noma ka zo da shi ba zan yi tattauna da shi ba kai dare ya fara ado ina kidan mai yawa kiyi labarin da baba ado ku shafa kima isa na audi shafa kima salamu alaikum alo alaikum salam yauwa barka dai yauwa wallahi ba Allah muna tambayar ko ana sai da dawa ne anan a da gero da masara to kaji an da ta kaji sai dai gero da masara to ko nawa ne gero da masara ake sai da ba nan ne gero da itakos masara da itara tamale ke ne da gidaji ya su ya sabarwa Jama'a te asabarwa te muko kai kawai daga tawa san gero ya yi wadai ga ba dai wallahi to ku jira ni dai yanzu ku jira ni yanzu ku jira yanzu jiki na kuma rawa alhamdulillah assalamu alaikum bai tashi ba bai tashi ba wallahi bai tashi ba yauwa Wala mu wa shirwa. Kawo ro zu kawo. Kai. Amma. To tashi wannan tashi ka ganta shi.